to kafin mu fara tafsiri da yake za mu shigo kwanaki 10 na zulhijja zai yi daga gobe ko jibi, to musa abin da yake da muhimmanci a cikin wayannan kwanaki. Ahmad bin Hanbal da Tirmizi bin Hibban al-Baghawi al-Baihaqi da Tabrani sun rawaito hadith daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Ibn Abbas cewa ma min ayyamil amal as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wani daga cikin kwanaki wanda yake a canja an ruwaito daga Ibn Abbas, Ahmad ya ruwaito shi da sauransu da sanadi wanda yake yana sharaɗi na Muslim ko ko shahihain Buhari da Muslim, domin akwai wani Muslim al-Batin wanda yake yana da sila har zuwa Ibn Abbas cewa babu cikin waɗansu kwanaki wanda yake aiki na ƙwarai amal salih cikinsu sun fi soyuwa ga Allah akan waɗannan kwanaki, ya'ani ayyamul ashr, kwanakin waɗannan 10 na zulhijja. aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam a riwaya, qalu ya rasulullah wala jihadu fi sabilillah, ko da mutum ya fita jihadi bai kai ba, yace wala jihad fi sabilillah illa rajulun yakhruju bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita da dukiyar shi da ran shi kuma thumma lam yarja min dhalika bi shay, wato yaje shahada bai dawo da ran shi ba, bai dawo dukiya ba, shi kadai ne zai yi. To hadisin nan yana da illa, amma qadiha. Illa shi ta farko, in kun ji an ce ahabbu ila Allah, abinda Allah ya fi so gaba ɗaya duk cikin aikin ibada ɗungurungun, abinda Allah ya fi so ya kamata wannan hadisin mafi karanci zama muttafaqun alaihi koko, domin fa duk ibada da ake ba da kai shi. Sannan mutanen da suka rawaito wannan dukka suna da sanad, Bukhari da Muslim suna sanad din shi, amma ba su rawaito wannan hadisin ba. Shi yana ke cewa li illatin qadiha, akwai ta illa a cikin shi wanda yake boye ce, shi sa sun ganta amma wanda ya zo ga wasu bai gani ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, hadisai sahihai ingantattu an tambayi annabi ayyul a'mal afdal, mani aiki yafi kyau, yace as-salatu fi waqtiha, sannan birrul walidain, sannan jihad fi sabilillah. Sannan kuma in ka fita jihadi kamar mutanen Gaza yanzu da suke jihadi cikin ayyamul ashr, a ce ladar da za su samu wanda zai tsaya ya yi azumi ko ya karanta Kur'ani ko ya nafila ya fi su. So yana da illa a matani, yana da illa a sanadin shi ya bari irin wannan aiki mai ƙarfi, ba kawai a ce wane da wane wayanda yake ba sahihai bane suka rubuto. Kun fahimta? Amana ce ta ilimi. To targhib, ana yin targhib da abinda kuma zai naƙada usul. Akwai abinda zai kai jihadi, babu shi. Sun ka ji wani abu ya wuce jihadi a cikin aiki, to kaka yadda. La yastawi alqa'iduna min al-ummi, qa'idun wanda yake zaune a gida ba da zai kai mai mujahid fi sabilillah, babu shi. Wannan nasi ne nawa? Ina nuna muku ne, me yasa nake muku irin wannan, domin mun karanta usulul me, saboda ku kun rage hankali ya tashi ko kun rage hankali ya tashi, saboda zaki mamaki Malik, Bukhari, Muslim duk ba su rawaito shi ba, dan kawai an ambashi a ciki ya fi jihad, ba abin da fi jihad. Na ɗaya kenan.
abinda ake so a yi wannan hadith shi Aisha aka tambaye ta ayyu a'mal ahabbu ila Allah su ila nabi hadith wannan muttafaqun alayhi wani ayyuka ne ahabbu ila Allah Allah ya fi so Aisha ta rawaito shi kuma hadith muttafaqun alayhi qala adwamuha wa in qal adwamuha aikin da ka doge kana yi kamar yanzu me muka yi a cikin shekarar nan ba ka ci gaba kana yin sallan ba sannan za mu yi sallan isha ba ka ci gaba kana sallah ba sannan kana shafa'i da wutiri iyaka in ka ci abin da ka ci gaba kana yi kullun shine Allah ya fi so wa in qalla ko da kaɗan ne ka doge ana yi ba ka yi wai ka jira wayansu 'yan kwanaki ka yi ta ibada ba sai kuma an yi ka sauka ka je ka jinka yin abin da kake yi la adwam dawwama akan ibada ko da kaɗan ce shine ahabbu ila Allah shine annabi ya ce iklafu min al'amali ma tutiquna saboda haka ku yinka aika iyakan yanda zaka iya kaka matsawa kanka ibada ka yi ta yadda zaka iya domin in ka ci gaba akan ta kana da ladanta ko da bayan ka mutu muttafaqun alayhi to akwai hadith da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce a wayannan kwanaki rana ta 10 ba abin da mutum zai yi na aiki da ya fi soyuwa zuwa ga Allah a cikin rana ta 10 ba abin da ma amila adamiyun wani dan adam biyu wani aiki ba min amalin a cikin ayyukan ranar idi ranar 10 yawmin nahar wato ranar yanka ahabbu ila Allah min ihraqid dam kamar yanka jini wato zubar da jini wato layya innaha la ta'ti yawm al-qiyamah bi quruniha wannan dabba da zaka yanka na layya za ta zo ranar tashin kiyama da kahonta wa ash'ariha da gashin ta wa adlafiha da kofatanta wa inna dama kuma da kayanka jinin nan da ke fetsowa kafin ya kai ya taba ƙasa la yaqa'u min Allah bi makan lalle zai fada wurin ubangiji a wani wuri bi makan wani wuri qabla an yaqa'a min al-ard kafin ya fadi akan ƙasa fatibu biha nafsan saboda haka ku dadada da wannan layyan nafsan rai ku dadada da wannan layyan nafsan wani rai abinda ake so mutum ya yi kokari ya layya a Allah ya ba mu ika yau to shi ne Allah ce fasalli li rabbika wanhar layya ta samu asali thabiti cikin alkur'ani mai girma to ranar tashin kiyama ba abinda ake so ranar 10 ga wata ba abinda ake so kamar wannan layya Allah ya ba mu iko to shi ta layyan nan fa ya ake aljaza min ad-da'n abinda aka fi so ka samu rago kafsh ko rago biyu in zaka iya mafi karancin shekarun ciwo ne dan shekara 1 ko dan wata 8 ko shekara wata 10 wasu suna kai ma dan wata 6 amma dai a tsaya mafi karanci dan wata 8 10 ko shekara 1 rago mai kaho mai kitse mai kyau in kuma akuya ko tunkiya akuya ko bunsuru ko akuya da an fi so kai bunsuru kafin akuya to ya kasance afani wanda ke da haƙora biyu ƙasa biyu sama wato ya kai shekara 1 na cikin ta biyu in kuma saniya ce ko sa wadda ta shiga ta shekara ta 4 ta cika 3 tana ta 4 in kuma sani ne daga ibil wanda yake ɗan shekara 6 wato raƙumi ko raƙuma su zama kasance 'yan shekara wayannan abinda kuma
aka kwadaitar wanda ya zo da hadisi ingantacce shine azumi ranar arafa. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahtasibu ala allahi an yukaffira sana allati qablaha wal sana allati ba'dahu. annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina kyautata zato in mutu ya azumi ranar arafa ga wanda yake ba alhaji ba, domin alhaji an karhanta ne amma shi ma ana iya yi. alhajin da yake akwai hajji a cikin shi, akwai aikin ba zai iya layya ba, bai samu layya ba, to zai azumi yana cikin hajji. in bai samu hajjin kwanaki ba sai suka kai arafa, ba komai yayi. in bai samu arafa ba kuma ba komai ya ayyamu tashrik guda uku. ana fata ya kankare shekarar da take gabanin shi da kuma wadda ake ciki, wato shekara biyu azumin arafa. saboda haka yana daga cikin mustahabbat mutum ya lazimce shi. sannan cikin wayannan kwanaki da yake kun ga yanayi, ku yi ta roƙon Allah ya ba mu ruwa mai albarka. in ana da roƙon ruwa kuma ana neman mai albarka, domin Allah na iya azabta ko mutane da ruwa ya ambaliya. saboda ka sai ku yi roƙon Allah, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma fil akami wa dhirabi wa butunil awdiyati wa manabit shajar. mun kan yi haka cikin dare, insha Allah Allah zai kawo mu da ruwa mai amfani. Allah shirya da mu. to yau za mu tashi inda malam yake cewa aya ta 27. to akwai hadith da ya rawaito cewa ana iya musharaka a sa mutum 7, kuma a raƙumi shi ma mutum 7, wani lokaci mutum 9, amma wannan hadith malik bai ingantar da su ba kuma ba aiki da su. abinda yake ingantacce tabbatacce kowane rai a yanka mishi dabbar shi, sai dai mai gida in yana da rago ɗaya zai iya yanka shi da niyyar shi qurbani gare shi da kuma ahli baitihi da mutanen da yake karkashin shi a gidan shi. in ya yanka rago zai iya yin wannan.